Rasulullah dole shi za ka so Allah ya kula sai ka so shi za ka karbi ibadarka sai ka bi shi za ka yarda da aikinka sai ka yarda ya fi ka da danginka sai ka yarda ka fi sanin sadakanka in kai sa a karbe ka da aikinka girma sai Rasulullah Dube biya sarki rabba wajen musulunci ba wajen ibada ba wajen musulunci ne ba mu zaɓe musuluncin ba idan ibadar ce ba mu san yaya ake ibada ba ga dube biya sarki rabba ba dan imani da salati ba idan imani ne imanin mu bai kai hadi ba idan salati ne ba mu san yaya